anwari. Rabbi ka kara tsiranka gun shugaban mu adadin duka halittunka. Ninka cika ninninka gun shugaban mu wanda ka fi so a bayinka. Wanda ya bi shi ya bi ka, kama wallahi wanda ya ki shi ya ki ka. Nuwar anwari. Sahabbai zana sanyo ku, mu muna son ku mabiya sayyidul kauni. Abubakar, Umar, Usmanu, nasa Aliyu buri na ku shaide ne. Radiyallahu a gare ku babu rudani ya mabiya da mai Makka. Nuwar anwari. Waliyan zana sanyo ku ya masoya ga annabi duk muna son ku. Saboda annabi muke son ku, duk masoyi ga annabi baya kyarar ku. Shakti Jani Jilani na sabara ma mai sanda mai Makka. Nuwar anwari. Gaisuwa ta da zambika zan yi gunka sharifi baban fada gaishe ka. Shugaba gugu yan ababu sidi na zo gunka shafan kai da hannunka. Saboda annabi muke son ka ya sharifi masoyin da mai Makka. Nuwar anwari. Ya shugaba ne ina son ka, zuciyata tana ta yawan tunaninka. Yarda da ni na zo gunka na yi ziyara Habibullahi labbaika. Ka amince da ni da yarda da ta yabanka duk rinsi ina son ka. Nuwar anwari. A yanzu ne kuma na shiga aiki ya al'umma yabon wanda babu tamakar shi. Sanin sa sai dai wanda ya yi shi ya wuce sanin duk halittu mu gano shi. Kuma shahada da sunan shi babu shakka akwai sunanka mai Makka. Nuwar anwari. Waye na farko kafa halitta amsar ku ce da ni ɗa ne baban binta. Duk matsayinka halitta shi ka fara kallon sunansa a halitta. Daga sunan Rabbi sai nasa ka fahimta amsar da mai Makka. Nuwar anwari. Salamu alaika ya shugaba bin Abdullah, yarda da ni na bege ka. Nuwar anwari. An yi wuta da aljanna an yi su ne saboda a nuna ma matsayinsa. An yi wutar da makiyansa haka ma aljanna an yi ta don masoyansa. A so shi a shagara basa to ina mabiyansa mu rike da mai Makka. Nuwar anwari. sayyidul kauni. Bahita ce
taho gaishe ka. Ka cewa rana kar ta faɗi ta tsaya ta yi shaida don umarninka. Wa aka yi wa tamkarka ya ma'aiki ka yarda na runga begenka Nur Anwari. Baiwa littafi kamar naka, annabawa da shari'ar su amma suka ce a bar tasun a ɗaunaka. Malan ka san matsayi ne, shi ma matsayi yana son ɗa mai maka Nur Anwari. Kalamallahi zancenka faɗa hakan yake babu inkari. Wanda ya zama kai masa shaida ran kiyama hakika shi ke da sururi. Ka yarda da mu ka shaide mu ya ma'aiki ka amince muna son ka Nur Anwari. Masoyinka aminin ka fada ni na labar da sarki mai yabogunka. Na Ibrahim in ya sunaka ya ma'aiki ka yarda mu ringa begenka Nur Anwari. Babanmu shi ne Bashiru bin Musa mai ya Muhammadu baba kana tare na